al'adunmu na musulunci zuwan ce Usman dan podio da tutar da ya kafa da masarautun nan duka zamu dawo da martabar su a daina kiran su sarakunan gargajiya a dawo musu da kimar su musulunci ya kafa su to zamu tarihin yadda wannan tuta take kafin zuwan bature da bayan zuwan bature da bayan tafiyar bature da kuma yadda assalamu alaikum jama'ar wannan gida na musan ta'addancin dan podio wanda ya mahausawa a kasar Hausa ina mana gaisuwa da fatan alkhairi ƴan uwana Hausawa a hokum a yanzu ina so ne in yi ma ƴan uwana magana a game da al'amuran da naji game da Aminu Daurawa wanda yake magana na gaskiya Aminu Daurawa ya samu kuskure babba idan a bisa kuskure yayi ko kuma yayi son zuciya cikakke idan yana sani ya aikata cewa dan hodiyo ya kawo ma Hausawa musulunci wannan kuskure ne idan an yi bisa rashin sani idan kuma ana sani aka fadi hakan to ƙarya aka shaftara amma dan hodiyo bai kawo wa Hausawa musulunci ba ya tadda su a musulunci kuma suna cikin musulunci tun kafin a haifi uwar dan hodiyan da shi kansa ma hodiyan domin tsakanin abin da yake faruwa na musulunci a kasar Hausa da haihuwar shi dan hodu an yi lissafin sama da shekara 2000 saboda haka kenan kun ga babu magana ta cewa dan hodiye ya kawo musulunci kasar Hausa ƙarya ce da yaudara da zalunci to abin mamaki sai ga wannan furuci a bakin Daurawa yana fadawa Hausawa cewa wa'innan masarautu na gargajiya za su cire su daga tsari na masarautun gargajiya wai za su mai da su na addini kamar yadda dan hodiye bar su ai dan hodiye bai bar su a mazaunin na addini ba da ya bar su a mazaunin na addinin ai da an same su a cikin addinin amma ƙarya ne ba a cikin addini suke ba don haka kun ga kenan ƙarya ake wa mutane a rabe da addini a cuci al'umma amma Daurawa kai kana da tarihin musulunci ya zo kasar Hausa sama da shekara 2000 kafin zuwan hodiyo kasar Hausa to in ku haka ne ya za a yi wannan abu ya zama cewa kuma dan hodiyan ne zo ka musulunci kai Daurawa baka da tarihin cewa dan hodiyo ya yi karatu a hannun Hausawa masarautar bawa jangwarzo idan dan hodiyo ya shigo ciki tausayinsa da bawa jangwarzo yake ji shi yake sake ce masa dan fulani dawo nan kusa da ni a mazaunin bawa jangwarzo na malami yake kiransa haka din to muna so dai Aminu Daurawa ka je ka sake nazari ka tsaya kan gaskiya ka faɗi abu yadda yake lalle dan hodiyo yayi yaƙi a kasar Hausa kuma da sunan addini yayi amma idan aka bincika abin za a iske babu addinin a ciki abinda ake nema mulki abinda ake nema jagoranci abinda ake nema ƙabilanci da kafa al'umma wannan shi ya jawo masarautun Hausawa gaba ɗaya yanzu sun zama suna hannun Fulani a halin yanzu Bahaushen yanzu ba zai yarda da wannan ba ba dan komai ba musuluncin Bahaushe ya shiga ciki tun kafin zuwan Bafulatani tun kafin a haifi uwar Bafulatani kafin uban Bafulatani a kasar Hausa mu Hausawa musulmai ne sannan a ji a bakin malami kamar Aminu Daurawa cewa dan hodiyo ya kafa musulunci a kasar Hausa wannan kuskure ne saboda masarautun nan da dan hodiyo zai same su a hannun waɗanda ba musulmai bai same su ko a hannun musulmai dukkanin sarakunan da ya gwabza yaki da su ya kashe su babu arne ko da mutum ɗaya musulmai ne Aminu Daurawa ka san da wannan kuma ku je ku duba tarihi na ainihin sarakunan Hausawa waɗanda Fulani suka yi musu kage suka sa musu suna haɓe a cikin su daga Muhammadu sai Muhammadu amma fa an zo an ce wai arna an taba samun a wannan lokacin mutumin da yake Muhammadu arne haba Aminu Daurawa irin wannan abun kunya gaskiya ba mu tsammace shi a gare ka ba amma kuma ba za mu yi mamakin jin sa daga gare ka ba saboda kana karkashin waɗanda suke makiyan Hausawa waɗanda suke ganin su ne ba Allah ba suna ganin su za su yi komai yayu ba Allah ba to waɗannan mutanen da kake karkashin su kana tsoron su kana jin cewa za su iya raba ka da wani matsayi da Allah ya baka a duniya shi yasa zaka zo ka goyi bayan su ka fara yarfe da ƙarya kai ya kyautu ka je ka zauna da kyau Aminu Daurawa kai nazari idan kuskure ne ka samu binciki tarihin da kyau zuwan musulunci kasar Hausa kafin a haifi uwar dan hodiyo ne da shi kansa dan hodiyo ka fito ka gaya mutane ka nemi afuwa shikenan
amma kai kuskure kai kuskure to Allah ya saka gyara kuma Allah ya ganar da kai ka huta lafiya tabbata musulunci ya zo kasan nan tun zamanin sahabbai wasu malaman tarihi na kasan nan sun ce musulunci ya zo kasar nan tun annabina da sauran rayuwa da ƴan kwanaki kadan an samu wani babarbare ya je wurin ainihin sayyidina Abubakar wannan an samu wasu daga cikin malaman tarihi na kasar nan sun tabbatar da haka amma shahararriyar magana shine addinin musulunci ya shahara a wannan kasar a zamanin khalifa na uku shine sayyidina Uthman Allah ya kara mishi yarda addinin musulunci ya shahara kenan tun zamanin sahabbai tun karnin farko tun musuluncin da dimidimin shi bai huce ba akwai dauloli waɗanda cike suke da musulmi da malamai ana karatu duk irin karatun da ka san ake a yau na daga cikin daulolin nan akwai daular Endoto wanda wannan daula shahararriya ce a tsahe a jihar Zamfara ta yanzu akwai daular Borno akwai kuma wata daula wadda ita ma an canza mata suna amma yanzu tana kasar Niger ita ce Aqdas Madinatu Aqdas wadda aka fi sani da Agadas asalin garin sunan shi Aqdas birni mai tsarki Subuhun Quddusun Qaddasa Aqdas jama'a mun gane wannan da kyau akwai nan kasar Zazzau akwai kasar Katsina da kasar Kano duk ana musulunci a wannan yankin tun wancan zamanin ana karantar da ainihin tafsirai har al-Imam Jalaluddin Suyuti ma ya zo kasan nan wanda kake karanta tafsirin shi ana cewa tafsirin Jallalaini yau shekara shi 500 da wasu mutsamutsai da rasuwa to ya zo Najeriya ya zauna a Katsina ya zauna a Kano anan ne Kanawa suka tara Suyuti suka ce ba zai bar garin ba sai ya rubuta musu littafi akan usulul fiqh anan ne ya alfiya ta usulul fiqh Abdullahi Gondi yazo ya rere wannan alfiya ya ainihin ƙara ya rage wasu abubuwa ma'ana abin da nake so in ce kar ka taba tunani ya kai dan bana bakwai dan godiyo ne ya kawo addini dan godiyo ya samu ana addini a ƙasar nan tun kafin a san za a haife shi da ainihin fiye da shekara 1000 ya kamata ka gane wannan ina fatan an gane a wannan lokacin ana karantar da tafsirin Jallalaini ana ainihin karantar da littafan hadisi irin Muwatta Sahihul Bukhari Alfiya ta Suyuti ta hadisi a wajen fiqh ana karantar da Ahlari da Ishma'u.